wato idan ji kake kai kaman kayan ba su yi maka ba. Wallahi ai yanzu ka san wani abu ka san wani abu ka gani ko ita ce ko ba zan da wayar ta ba. To ai yanzu to wannan wata ce wata ai sai ban kwana biyu sai Allah. Amma fa akwai wani sharadi. Ba zai mu dushe ta kai tsaye ba, kai gaba kaje ka same ta na hango ku na ga yanayi na ce sai matsu. To ai kai abin da baka sani ba, ba zan ƙara so ba. Kayan da zaka sa ko na miliyan nawa ne fa, idan fa Allah ya fi wannan yarinyar za ta so ka ko a yaya kake kai da kake damun kanka. Ta zo da babban mota fa. Babban mota ai sai ban kwana. Mu je kawai ayo kai Allah wallahi kai na kwango amma fa na sha takalmi. Ai sai ban kwana biyu. Mu je. Allah baka lafiya. Lafiya. Ai sai ban kwana biyu. Ke ce gimbiya? Ni ce gimbiya. Kai ne Dauda? Dauda shi ya turo ne ya ce zo tare. Yana ina to shi to. Dan jira shi kaɗan zai zo. To kai waye na shi? Ni? Suna na shi dan uwan shi. Allah sarki. Gimbiya dai ke ce dai gimbiya. Ni ce gimbiya. Dauda. Yes. Ya kake? Lafiya. Ba ka gani? Wallahi ba kula ba. Dauda me faru? Me faru? Ni dai wai sani. Dauda. Gamo ne. Menene faru? Gamo ne. Gamo da me? Wallahi ko kamar ga ta da wa dole na ruwa. Kai mutum ni na rasa ma irin halitta a yana na kalli matan. Dauda menene ya faru ka ga mai ka ga wani abu da a wani hanya ne ko ko me? Wallahi. Ne ya shirye shi me ka gani? Ba zan iya fassara shi ba. Ba da ka fassara shi ba? Mu so da ka kai mu da kai gafara. Namiji banza. Kai sajan kwado. Menene? Na san fa ba wai a sojan ma fa ba wai kana cikin sojoji ba ne, kana bangaren masu yi masa girki ne. Oke, kana nufin za ka cima mutunci ne? A'a. Na fara. Yana nan wajen? Ina nan. Dai mu da muka zaman yaƙi muka zauna Liberia. Muka kashe mutum muka ci nama mutum sosai. Haka ne aka da tukunya aka raba sojoji. Wai raba tukunya? Eh, zauna nan. Hai. Kai ka yi a wanda ai. Dauda. Wani ne iskanci ne wannan? Ya za ka tura ni wurin yarinya kuma ka gudu ka bani da ita? Ba huta ba ka biyo ni. Ina kai ta? Wani hutu? Ba wani huta da kai na kai ta ɗakin ta tana jiran ka. Wa? Ina kai ta? Ɗakin ka mana. Shitu. Na Dauda. Dan girman Allah. Dan Muhammadu Rasulullahi. Dan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sallallahu alaihi wasallam. Dan gausun dan gatin dan kudura da kidada dan ilimin dan hayatu dan uwarka ka fita da ita. Ni dai na gaya ma kawai ka fita da ita. In kai ta ina? Dan Allah dai ka fita da ita. Dan Muhammadu Rasulullahi ka fita da ita.
dan warka shi ta ka fita dan Allah dan Allah ka fita da ita ni da kawai ka fita ba fa wuri na ta zo ba wurin ka ta zo ba na yi ba na yi wallahi ba na yi abinda zaka min kenan ni kai mu ai ba ka kaunata ba ka so na kama ba ka kaunata wale bo ai ba ka so na ba ka san rayuwa ta wale bo ai ba ka so na ba ka kaunata wale bo kai ka neme ta zo kuma yanzu ka banna da ita na neme ta shikenan ban neme ta ba zan fitar da ita ka fitar da ita kawai ba komai fitar da ita shido Allah ya tsine ma ni ba tunanne ne ware bo ni da iska ne ware bo kaji kai wani ne mai ta kaji kai kama mai da ni wulakantaccen ware bo kaji kai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimi rabo